dafa mana manzon Allah, dafa mana manzon Allah. Annabi ya Rasulullah, dafa mana manzon Allah. Annabi ya Rasulullah, dafa mana sayyidul wala ya Rasulullah, dafa mana manzon azami ya Rasulullah, dafa mana Muhammad Maulana ya Rasulullah, dafa mana Annabi Mabubina Rasulullah, dafa mana wasoyin soko Maulana Sirullah, dafa mana mai girma sai Rasulullah, dafa mana kowa an ba kai ba Rasulullah, dafa mana minatun Maulana Rasulullah, dafa kazan azami ya Rasulullah, dafa yadda Maulana Annabi Rasulullah, dafa mana manzon Allah, Annabi Maulana kanzullah, dafa janna min zatullah Rasulullah, dafa Annabi Muhammad ya Rasulullah, dafa Annabi Muhammad ya Rasulullah, dafa min mabubi Maulana Rasulullah, dafa mana Annabi wa Rasulullah, dafa mana abunda kana Maulana Rasulullah, dafa mana kotu ba Annabi Maulana Rasulullah, dafa gaibe cica Annabi ya Rasulullah, dafa aiji fana yi da cikin Rasulullah, dafa karama shakki daga halar Rasulullah, dafa mu samu connection na jinin Rasulullah, dafa hada mu da manzo Rasulullah, dafa narke mu cikin lara manzo Rasulullah, dafa Annabi Muhammadu, dafa Annabi Sayyidi Rasulullah, dafa Sayyidina wara Maulana Rasulullah, dafa Sayyidina ya Rasulullah, Sayyidi Sayyidina Maulana ya Rasulullah, dafa Annabi manzo manzon Allah, dafa ya Sayyidi wara manzo manzon Allah, dafa Sayyidina wara Annabi ya manzon Allah, dafa manzon Allah Rasulullah, dafa cikin yamiyo Annabi ya Rasulullah, dafa rayuwa miyo Annabi ya Rasulullah, dan ya ba miyo Annabi ya Rasulullah, dafa yamiyo Maulana ya Rasulullah, dafa Annabi Muhammad manzon Allah, dafa manzon ya sayyid manzon Allah, dafa sayyid manzon Allah manzon Allah, dafa Annabi Annabi Muhammad Muhammad Muhammad, dafa manzon Allah manzon Allah, dafa manzon la ilaha illallah, dafa Allah la ilaha illallah, dafa ya ilahi ya rabbil Allah, dafa rabbil Allah Maulana kanzullah, dafa kai mu gaban Rasulullah, dafa aina shehu baba barhama gausullah, dafa Allah kai ni gaban na barhamunlah, dafa na tuna da shehu tijani na, dafa mai jirgin cikin halar Rasulullah, dafa ya kwashi kowa zuwa gaban Rasulullah, dafa kubeti wajin Rasulullah, dafa ya faye babe Annabi, yanyan kwaila ya ke Rasulullah, ya hankali patala ya Rasulullah, ya tunani patala ya Rasulullah, jama'i ya hankali ya cikin Rasulullah, yawan salati zuwa ga halar Nabi Rahmati Sirullah, salati dubban ne aliyana zuwa sayyidi Sirullah, salati dubu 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 aliyana zuwa ga Rasulullah, Annabi yamiyo
rasulullah annabi gawa masirullah masoyin sokowayo ya rasulullah ala nabi tuzangolo labbaikun rasulullah annabi muhammadun ya rasulullah ya sayyidina rasulullah habibul mabudina kazan sirullah annabi gamudarka ya rasulullah annabi jiya da bai rasulullah abadai rasulullah abalbo lake rasulullah wazita rabe